Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi bayani game da yadda yake ji kan matsaloli da suka addabi ɗaukacin 'yan Najeriya. Sannan ya bayyana cewa ya cika alƙawura da ya yi a shekarun 2015 zuwa shekara ta 2019 a yayin yaƙin neman zaɓensa. A yayin da kwanaki kaɗan ya rage wa Shugaba Muhammadu Buhari ya yi bankwana da kujerarsa da ya shafe shekara 8 yana juyawa a kanta. Ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa haƙurinsu da juriyarsu ba zai tafi a banza ba. Buhari ya bayyana cewa a yayin da gwamnatinsa ke cin ƙarfin matsalar tsaro, sai kuma aka samu ɓullar wani nau'i na matsalar tsaro da ba a san da shi ba, kamar garkuwa da mutane, kisan kiyashi da ayyukan ta'addanci waɗanda kuma jami'an tsaro na namijin ƙoƙari wajen magance su. Shugaban ƙasan ya bayyana hakan ne a wajen jawabin murnar cika Najeriya shekara 62 da samun 'yancin kai daga wajen mulkin mallakan Turawa. A cewar Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ina jin yadda kuke ji kuma ina mai tabbatar muku cewar ribar haƙurinku da juriyarku, domin muna ci gaba da bunƙasa fannin tsaro wajen ganin sun magance matsalar tsaro. Mun yi nasara a ɓangaren tattalin arziki da tsaro tun bayan shigarmu ofis a watan Mayu shekara ta 2015, a lokacin da na yi alƙawarin bunƙasa tattalin arziki da magance cin hanci da rashawa, da kuma ƙara yin alƙawarin yaye wa mutum miliyan 100 talauci na tsawon shekara 10, kamar yadda muka shirya da babban bankin CBN a yayin yaƙin neman zaɓen 2019. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna like.